kaga mu wa'annan sojoji that are not answerable to honorable chairman local government, that are not answerable even to our commissioner. Domin sanin halin da duniya take ciki, ku kasance da Beat Hausa. Beat Hausa, haɗa kan al'umma. So kaga abu ne wanda daga sama suke abinsu kuma babu wanda ya isa ya hana su yi a sama. To amma kurakurin mu muna kallon sasancin nan a yanda muka yi mutumin da zai ɗauki mutanen da ya rike ya baka, mutumin da zai ɗauko sanuwa a rana ɗaya ya bamu guda 70 da wani abu. To ni ina kallon yanda ɗan bafullace yake da sa, to ni ina kallon abun nan yana iya ɗoriya. Kuma gashi tun da aka yi abun nan ba a ƙara ɗaukar wani ba, bayan ba a ƙara ɗaukar wani ba a taɓa kashe wani ba, iyaka sai 'yan riji ɗaiɗai na gehe wanda ake yi. To kaga mu sai ɓanna gona wanda ake. To mu kaga mun ji daɗin wannan abun saboda da duk ranar duniya sai an zo mu. Kamar yadda na baku misali, duk wanda bai cikin wannan yanayin wallahi tallahi bai san matsalar da ake ciki ba. An sha airi a ruga, uwa yanda uwa take da ɗanta ta bar ɗanta ta daka da gudu ta tahi. An je an kwantar da yaro daji, maciji ya sare shi. An taho wani ya shiga ƙarƙashin gadon matar shi, an zo an rufe matar tashi yana ƙarƙashi, baya da yanda zai yi. Kai da Allah ya ba wajibi ka je ka tsare iyalanka, an waye gari mangariba ta yi, baligar ɗiyarka shekara 18-20-25 baka san inda ta kwana ba, wajen wani ƙato ta tahi, ina ta tahi baka sani ba. Matarka ta sunna wadda aka ɗora maka cewa ka je ka kula da ita, cinta da shanta da suturtar da ita da muhallinta, baka san inda ta tahi ta kwana ba. 'Ya'yanka ƙanana baka san inda suka tahi suka kwana ba. Kai da ke noma sama da buhu 100 kake noma, yau duk mai noma buhu 100 ya bar karkara ya tashi ya koma wata ƙasa. Baka da hilin gonai, dole ka tattara tun da ba naɗe ta za kai ba kamar tabarma ka da ita. Kana ji kana gani dole ka batta. Kana an taho ga wannan wanda ya samu bai da halin tashi ya dawo cikin gari. Can a karkara inda suke ka sani ba su sayan icce, ba su sayan ruwa, ba su sayan kuka. Sun dawo nan sai sun kama haya, babu haya wadda take ƙasa da 100,000. Sai sun kama haya, sai sun sai ruwa, sai sun sai kukar da za su yi, sai sun sai icce wanda za su yi. Ya rayuwarsu ba za ta kuntata ba. Mutane mu ji tsoron Allah. Kuma ko mulkin nan da ake ta kallo ake ta yi, a yi tunanin cewa fa wa'annan abubuwan wa'anda ake yi, gwamnati fa tana da haƙƙi akan mutanen nan. Tana da haƙƙi akan mutanen nan su ma. To yanzu mu muna kallon ɗorewa abin gamu, to ana shigowa yanzu wata rana gagab an zo bafulatani ko ya kashe soja, ko kuma soja ya kashe bafulatani, za su ce fansa za su ɗauka. Mu da ba mu san ha ba mu san sabka ba mu san an yi ba, muna kwance mun maido dukiyarmu, mun maido kayanmu, mun maido iyalanmu, su zo su haɗa wani gari su yi mu ta'addanci. To kuma ba mu da yanda za mu yi, tun da haka dokar ƙasa ta ba da dama a je a yi. So mu dai muna kira in akwai 'yan gyare-gyaren da za a yi, tun da mu ake so a kare mu mutunci. To kuma mun gani an taho abun nan, mu mun ga kamar wannan abun kusan shine mafita gare mu na sasancin nan. Kuma Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya kyale mu je mu yi abun shi, ya ɗora mu sharuɗa, kuma sharuɗan nan mun bi su, ba mu saba ma abin da gwamnati ta ce mu yi ba. Ba mu dai muka neme su ba, duk yadda muke ciki mu ba mu taɓa neman su ba, su suka neme mu a zo a yi sasancin nan. To kuma mun koma grassroots, mun ɗauko tun daga mai unguwa har ya zuwa magaji, har ya zuwa hakimi. An zanna da su duka an yi. Mun zanna, gari ya yarda da limamanmu da kowa cewa su sun yarda da sasancin nan. To kaga yanzu mu duk wani abin da za a bijiro mamu da shi yanzu daga baya a ce a yi mamu shi, kaga mu ba da san ranmu bane ba, amma dole mu biyayya ga gwamnati tunda ta ce tana so ta yi. To amma a sani fa ita kanta wannan siyasa wadda ake tarin barin ba, sai da fa zaman lafiya za a yi ta. Yanzu akwai waɗinmu guda ɗaya, amma runwa wajen 10, wajen guda 9 ta wurmabi, an ɗauko ta an maido ta a wajen runwa ɗaya, a nan ake kakkasawa. Alhaji ka gaya mani mutumin da yake da kilomita 5 ko 6 zai tako da shi da iyalan shi ƙasa su ce za su taho don su yi zaɓe.
ma yanzu mu yanzu a kurfi a yanda muke ina tabbatar maka da har ga Allah baka da runhwar da ba za mu iya kai akwati ba. Baka da runhwai tunda ai yanzu ga yana ana immunization wannan UNDP na shiga ana tutura ana zuwa ko ina ga asibitocin mu nan an bubude kamar yanda aka yi musu alƙawari koken da suka yi mun cika musu makarantun su wa'anda ke kusa da su duk an je an bude musu kuma malaman makarantar nan daga nan suke tahiya su je wurin nan. So tsakani ga Allah mu muna kallon cewa tsakani ga Allah wannan sasanci da aka yi mu dai namu a nan na kurfi to tsakani ga Allah mu dai muna jin daɗin shi yanzu. Kuma yanzu nan ban hidda muku ku yan jaridu ne babu wanda na hana koya abin ga in kun buga motar ku daga nan wurin kun fita kuna tahiya kowa kuka gani ku bugi burki ku tambaye shi ku ce shin waya magana sasanci ko rashin sasanci ba ma wanda zan kira muku ku yi interview da shi ku tai kowa kuka haɗu da shi ya gaya muku tsakanin shi ga Allah menene ra'ayin shi da sasanci da rashin sasanci zai gaya muku tunda yanzu wajen watan mu 7 ba a taba kashe wani ba billahi azim ba a taba daukar wani ba tun lokacin da muka yi sasanci a rana ɗaya an waye gari daga bakin titin inda kuka gani aka biyo haduma kahin aka wajen tama a rana ɗaya mutum 11 muka yi zana'ida an waye gari daga lambo kahin ka haura ka kai burtali na abin ga akwai ranar da aka jera mutum 9 aka yi masu sallah cikin garin lambo. To yanzu duk wannan abubuwan ta kaura duk wannan abubuwan ba su to saboda Allah mutum in dai domin Allah yake kuma yana son talaka ni ban ga aibin wannan sasanci ba. Domin sanin halin da duniya take ciki ku kasance da Beat Hausa. Beat Hausa haɗa kan al'umma.